أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم. وعنيكم annabi kai hukumci a dafin alkitabi a dafina bisa ga kitabin can da ya gabata mun sabkar da littafi zuwa gare ka. Ai anzalna ilaikal kitaba, mun jidda littafi zuwa gare ka shine alqur'ani. Wal hukuma, hakanan kuma mun ji samma cewa kai hukumci da alqur'ani. To sai zan wani hukum din ga da an da hukum da za a narke su bada, wato masdari taqdiri anzalna ilaikal kitaba wal hukuma, mun jidda alqur'ani zuwa gare ka kuma mun jidda wato yin hukunci da shi zuwa gare ka. Aw alal haqqi, ko ku an ya dafin wani hukum wato bisa ga lafzin alhaq. Ai anzalna hu, mun sabkar da alqur'ani bil haqqi, da gaskiya. Wa bil hukumi, kuma mun sabkar da alqur'ani don ai hukunci da shi. To don kai hukunci bainahum, tsakanin su su Yahudawa, bima anzalallahu, da abinda Allah ya jiswa shine alqur'ani. Wala tattabi, kada ka bi ahwa'ahum, soyayyen rayukansu wato su Yahudawa. Wa hadharhum, kuma ka ji tsoron su, an yaftinu ka, daga su hitinde ka. An ba'di ma anzalallahu ilayka, daga barin abinda Allah ya jiswa zuwa gare ka. Ayu dilluka, su bashe ka, wa yasribu ka, su juyar da kai amhu gare shi. Saboda lalle Yahudawa matsawar ba addinin su kabbi ba, ko abinda suka so kabbi, babu wanda aka yarda da kai. Wallan tarza an kal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatu, wato sai kabi addinin nasu. To shine Allah ya hana mu annabi cewa kai da bi su. Wala tattabi'a hawa'u wa hadaruhum, kuma an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayka, saboda kullun cikin shirye dabara suke da makirci na kakaza, ai su rinjaye addinin musulunci. Wa an dinnan bisilatihi, tare da silatai, badalun badali na min hu, wato daga hum dinnan. Wa hadharhum, ka ji tsoron su, kama an ce mina na ya kamata ka ji tsoro daga gare su. An yabtinuka, shine su hitine ka, an ba'd ma anzalallahu ilayka, badal ihtimalin, shina badalin ihtimali. Ai idhar, ka ji tsoron fitnatahu, wato hitinan nan tasu. To aw maf'ulun lahu, ko ku an yaftinuka maf'ulun lahu na. Ai ihdharhum, ka ji tsoron su, an yaftinuka, ai makhafata an yaftinuka, don tsoron ka su hitine ka, an ba'd ma anzalallahu ilayka, daga barin wato sashin abinda Allah ya jiswa zuwa gare ka. Ruwaya, an ruwaito anna ahbaral yahudi, cewa mallaman yahudawa kalu, sun ce izhabu bina ila muhammadin, ku tahe da mu zuwa ga wato muhammad. La'allana naftinuhu an dinihi, watakila za mu iya hitinuwa ta daga addini nai. Musa ya karkace ya saba mu abinda Allah ya ci. To da sun ka zo inda annabi muhammad, faqalu, sai sun ka ce mai, ya muhammad, to ya kai muhammad, kad arafta anna ahbarul yahudi, haƙiƙa ka san cewa mu an mallaman yahudawa.
wa anna kuma ka san cewa haƙiƙa mu inittaba'anaka in mun kabika mun kace mun yadda da kai ittaba'atna alyahud kulluhum yahudawa gaba dan su zasu bika zasu bi mu gaba dai to in kana son mu bika ga wani abin da muka son kai wanda in mun bika shikenan duk sauran yahudawa kowa zai bika to sai annabi ya ce mina na suka so to sai sun kace wa inna bainana wa baina qaumina husumatan wa inna husumatan haqiqa wa tajayya bainana ta abu tsakanin mu wa baina qaumina da tsakanin mutanen mu fa natahakamu ilayka za mu kawo hukunci zuwa gare ka fataqadilana sai kai hukunci gare mu alaihim bisa gare su to shi abin da muka son kai in mun ka kawo wannan hukunci sai ka ba mu gaskiya akan su to da kai muna haka nan za mu bika kuma ka san in mun bika duk sauran yahudawa kowa zai bika wa nahnu nu'minu bika mun yi ma alƙawli za mu yi imani da kai to bayan sun gama faɗin wannan magana fa aba zalika rasulullahi wato sai manzon Allah ya ki yadda da haka nan yace lalle san bai yadda ba shi kan abin nan da Allah ya ce ai hukunci da shi wato shi zai yi ba wanda suka so zai shi ba to fa nazalat hadhihi al-ayatu sai wannan ayatu sabqa wa an hukum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum wa hadharhu an yaftinuk am ba'd ma anzala Allah ilayka to wallace ta kaddamar waccan da ta gabata wanda an kace hukunci gare su ga sha'anin jehewa fi rajmil muhsani ita ta tabbata ga jehe muhsani shine wanda ya zina alhaliya ta bin amre hina dalabu an yajlidahu sadda sun kabi dai mai buloli yace lalle jehewa za ai kuma an ka jehe wadannan mutanen guda biyu to hadhihi ita kuma ga aya fid dima'i ga sha'anin jine ne take waddiyati da kuma diyoyi don haka bala ta karara wato babu kankamta kawai ne ce an kankamta abin da ya gabata waccan ga sababinta mutum biyu sun kai zai na cikin madaukakansu sun ka kawo mai hukunci dan mahaccewa zai hukunta a yi bulala ita kuma wannan ga sha'ani abin da ya shahi jini na da diya don haka babu kankamta ko wacce matsayin kanta take fa in tawallaw in sun ba da bai'anil hukumil munazzali daga hukuncin gada an ka jissuwa wa arado gairahu sun ka muradi ayi wani nai to fa alam ka sani annama yuridu Allah annama Allah shi na muradi an yusibahum bil uqubati fid dunya shi same su da azabtawa nan duniya bi ba'dhi zunubihim saboda sashin zunuban su mina na asashin zunuban su wanda Allah ka bukata shi azabta su nan duniya wa huwa tawalli shine ba da bai an hukumin lahi wato daga hukuncin da Allah yayi suna su lalle sai an canza shi wato an koma zuwa ga wani hukunci wa yujazihim kuma Allah zai saka ma yahudawa ala jami'iha bisa ga dukkan zunuban su fil ahira cha lahira nan duniya sashe za a wato yi musu azaba akai nai in an zo lahira kuma gaba dai wato za a saka musu akai ne a sasu wuta to wabihi tambihun akwai fadakarsuwa cikin cewa fa alamanna ma yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi zunubihim ala anna lahum zunuban kathiratan saka cewa zunubai masu yawa sun tabbatar mai yahudawa hada wannan zunubi ma idamihi tare da girma nai bi ibhamihi kuma tare da an ruhe shi ba faɗi mina na ba don Allah cewa da yayi wa ani hukum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum wa hadharhu an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayka ba faɗi ko mina na an kai ba to tare da girman zunubin ga kuma tare da an ruhe shi wahidun min ha gudana daga cikin su akwai zunubi mai girma wanda ya kai bukatar mutun shi bar da annabi shi sa shi hukunci ba daidai ba duk zunubin da an kai irin wannan to haka ya gudu babban zunubi to tare da girman zunubin ga gudana cikin zunuban da yahuda sun aikata wa khassa isabatahum bi ba'dihha Allah ya kebe samun su da sashin su ba a ce fa alaman na ma yuridu Allah an yusibahum bi zunubihim ba an ka ce bi ba'dhi zunubihim ilaman don sanar suwa bi annahu da cewa shi wanga sashin zunubi kafin fi ihlakihim mai iswana ga halaka su ko wannan zunubi dai
wato ya isa halaka su wato zamiri ma haka nan kuma da dambare su gaba dai to qala al fahru razi fahru din razi shi fadi wannan tafsiri wa inna katiran minan nas haqiqa zaiwa daga cikin mutane wa minhum haula'i wadannan yahudawa suna cikin su lafasiquna lalle fasiqaina kharijuna sun kai tana an da'ati lahi daga da Allah afa hukumul jahiliyyati yabguna aya alamuna e yahudawa sun san abinda Allah ya ce ai hukunci da shi cikin alqur'ani da cikin at-taura kuma fa yabguna sai yazan suna bida a tabbatar da hukumul millatil jahiliyyati hukuncin addini ta zamanin jahiliya kashi Allah ya ba su sani na at-taura kuma sun tabbata cewa annabi Muhammadu gaskiya na amma kuma suna bukata a kauce daga hukuncin at-taura a kauce daga hukuncin alqur'ani a koma ma hukuncin jahiliya to kaga abin sha daban mamaki ka san ga wanda Allah ya ce ai amma kuma ka ce a jaye a koma ma hukuncin jahiliya to abu na mai ban mamaki dan wanda ya sani ya ki aiki da sani wato yayi zama batacce bisa ga wanda bai sani ba to mina na hukuncin jahiliya allati hiya mutaba'atul hawa wanda yake shine bai son rai don haka duk hukuncin da ba Allah ya ce ai shi ba ba annabi Muhammad ya ce ai shi ba to lalle wannan hukunci son rai na kuma hukunci na jahiliya don haka duk wata doka wadda ba ta Allah ba sa'annan kuma ba annabi ya shata ta ba ba malamai sun kai ijma'i akan ta ba to lalle wannan doka jahiliya ta kuma biyar ta bin son rai na sai in ya zama musulmi ba su da iko akan wasu dokoki da aka kawo musu waɗanda lalle ba addinin musulunci na ba amma kuma ba su da iko na bijire ma waɗannan dokokin to malamai sun ce sun samu su bi waɗannan dokokin lafzan amma la'atikadan cikin ranka ka san wagga doka ba ta Allah ta ba kuma ga ranka ba kai dada ita ba amma saboda baka da iko sai ka bi ta lafzan kama nahnu al-yawma bi sadadi wal mudahanatu fil hukmi hakanan kuma dai mudahana ga hukunci eh yanzu yahudawa hukuncin jahiliya suka son a tabbata kuma gashi suna da ilimi to shi yabgunan ga an karanta shi bil ya'ilil jumhur wata ya an yi karatu da ta tabguna ibn amirin ayyadulubuna suna bida a tabbatar da hukumul jahiliyyati istifhamu inkari istifhami na musu cewa anai musu musun hakanan kuna fa da ilimin cewa Allah shi jidda at-taura kuma shi yace ai hukunci da ita kuma cikin ta an hada muku cewa annabi Muhammadu zai taho karshe kuma an ce duk abin da ya taho da shi gaskiya na ku yadda da shi to amma duk ku yi ta batun su mu ce a dawo abin hukuncin jahiliya abin ga lalle shi na daban mamaki to shi ne Allah ya kai musu inkari to wakilo sun mallamai sun ce nazal ayata sabka fi bani nadiri ga dangin da aka ce ma bani nadiri daga cikin yahudawa wa kanu bani nadiri sun zan ashrafa min quraizata wato su amma ya daukaka daga banu quraiza fa kana hukumul jahiliyyati bainahum sai hukuncin jahiliya zan shi a tsakanin su to mina na hukuncin la yuqtalun nadiri bil quraizi ba a kashe nadiri dan ya kashe ba quraizi saboda banu nadiri su amma daukaka cikin yahuda in ɗaya daga cikin banu nadiri ya kashe mutum daga cikin banu quraiza to ba a kashe shi saboda waɗanda sun yi daukaka akan waɗannan sai dai a ba da diya kai balbari wannan addiyat wato diya aka basuwa wadiyatul qurazi kuma diya wanda a cikin banu quraiza nisfu diyatin nadiri wato rabin diya ta ta banadire yan banu quraiza ya kashe banu nadiri wato diya aka bai cikakka yan kuma banu nadiri ya kashe banu quraiza wato rabin diya aka basuwa kan yi wannan hukunci to haka suke zamanin yahuda kuma ga sun san abin da a cikin at-taura cewa wa katabna fiha annan nafs bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisasu amma duk sun kabar aiki da wannan
awak dan su amat au kakak awak dan ko ba amat au kakak napa kaga anda uma hukumci jahiliyah to fataha ka musa sun kaka hukumci ila rasulillahi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa hakama bisawai sai annabi hukumci bisawai bisa ga daidaita sai in nadiri ya kashe bakurai zai to kashe shi zai in bakurai zai ya kashe nadiri to shi ma kashe shi zai in kuma bisa kuskure na duddiya su gudata ba bambanci to fa qalu sai sun kace mai lalle ba mu yadda ba narji uza mu koma ila hukumi abaina to zuwa ga hukuncin ubannin to wabihi tawbihun lahum akwai zargi gare su cikin ayaga haisu kanu ahla ilmin sadda sun ka zama abuta ilimi amma su ga biya hukuncin jahiliya ga su Allah ya ba su ilimi su san at-taura amma kuma su dawo suna hukuncin jahiliya wa man ahsanu ba wanda an mahi kyawun hukumin hukunci min Allah daga Allah liqaumin gum mutane yuqinuna bihi wadanda ka sakankan cewa da shi khusu bizikiri an kebe su da ambato su qaumin yuqinuna li'annahum alladhina yatadabbaruna dan su ka tsaya su lura su taskai akan hukuncin da Allah yayi wallamu lamun ga talqaumin lil bayani dan bayani take wa man ahsanu min Allah hukuman wane ne an mahi kyawun hukunci daga Allah ai la ahada ahsanu min Allah hukuman kama an ce to gunwa abin ka zamowa haka nan to sai an ka ce kama an ce al bayanu bayanin gafa ana yi ne liqaumin yuqinuna to ga mutane wanda ka sakan kancewa ko al istibham istibhamin gana wa man ahsanu min Allah hukuman li qaumin yuqinuna ya tabbata ga mutane wadanda ka sakankan cewa wadanda adda yaqini wadanda adda ilimi cikakke wato su ka gano cewa babu hukuncin da addai dai kamar irin hukuncin da Allah yi amma wadanda ba qaumin yuqinuna ba sai zan lalle ba su gano haka nan sai su ga cewa wasu ɗan dokoki su addai dai ma abinda Allah ya ce ai ba saboda sun yadda da hankulan suna ganin abinda sun kai wato shi addai dai ba wanda Allah ya ce ai ba kama fi qawlihi kama wada lamu take don bayani cikin zancen Allah hi talak wa qalat hi talak ita imra'atul aziz zace mai hita na shishirya kama an ce mata to don waki shirya sai ta ce laka wato duk shirin gana shi laka wato don ka to sai a ce lamun nan ta bayani ta to walamma na qad banu qainuqa'a lokacin da banu qainuqa'a sun kawlole alƙawlin da annabi da su fa hasarahumun nabiyyu annabi sallama ya kange su ba shiga ba hita an ka kuble su gurgudun wata guda wata makkana minhu annabi ya samu cikakkar dama da gare su wa arada qatlahum kuma annabi ya murade kashe su gaba dai to wa qama abdullahi ibn ubay sai shugaban munafikan Allah ya tashi shine abdullahi ibn ubay almunafiq muhasiman lahum alhali shina mai bidat tun kudewa da gare su ya kulu sai ya tashi yana cewa ya muhammadu ahsin fi mawaliya ya kai muhammadu ka kyautata fi mawaliya ga abokan rantsuwa ta banu qainuqa muna da alƙawli tsakanin mu da su ina son a kyautata zuwa gare su fa inni imra'un la haqiqani mutun niki ahafu dawaira wato ina tsoron musibin da hake wayowa shina yawa nan gaba daula ta dawo gare su to lalle kuma na san ba ta kyau garan don haka ina son a kyautata musu to fa wahabahum lahu rasulullahi sai manzo an sallama ya bashi su yace to miye ka son ai kame da su yace to shina son a kyautata musu wato shine wato ai wani sulhi da su ko a ce an kore su amma dai ka akashe su to sai annabi yadda da abin ga da yace wato saboda siyasa ta al'umma saboda dangin da Abdullahi ibn Ubay yake ciki suna da ƙarhi Madina sune Aws da Khazraj to nazala sai aya ga tasabka nahayan don hani amwala ta ada iddini wato don hani daga soyayya da maƙiya addini wato sune Yahudawa da munafikai to sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattahizu al-yahuda wan nasara awliya يا أيها
الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين توسي الله جدنا آية يا أيها الذين آمنوا يا قوة النسنك إيماني لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء ككلك يهود والنصارى مسويا تؤاشرونهم مؤاشرة الأحباب يزنكو زمن تكيوا نسو إلن زمن تكيوا مسويا وتوالونهم موالاة المؤمنين كما كوي سويا نسو إلن سويا مؤمني abin da yasa an kace ka kuyi soyayya da su ba'dhum awliya'u ba'd sabad da sashin su masoya sashe na ala khilafikum kuma suna bisa ga sabanin ku wa mudaddatikum kuma suna bisa ga kisantaka da ku littihadihim sabad da dayan ta su fil kubri ga kahirci don duk kahirai na shi ko lalle soyayya da kahirai wato haram na illatul linnahi illa na an kawo ga hanin can kuma an ce missa an kace kan mudurike su masoya an kace ba'dhum awliya'u ba'd saboda da sashin su masoya sashe na ma'ana duka hairai na don haka soyayya da su bai halalta ba wa man yatawallahum du wanda ya jibince su yi soyayya da su minkum daga cikin ku ko mu'minai fa innahu haqiqashi minhum wato ya tabbata da gare su ai min jumlatihim wato shi na cikin jumlar su to qalan nasafi imamu nasafi ya ci cikin tafsiri ne madarikut tanzili cewa hadha wannan cewa wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum taglizun min allahi gwababawa na daga allah wa tashdidun kuma tsanantawa na allah ya fi wujubi mujanabatil mukhalif ga wajibcin da yasanta duk wanda ya saba ma fi dini ga addini duk wanda ba addini musulunci yake bisa ba to a ga tabu ne lalle ka nisance shi wato ko kusa da shi ka kayo balle batun soyayya to shi Allah ka nufi ba ana nufi in kai wannan soyayya ba shikenan wato ka hita musulunci gaba ɗaya ana nufin dai tsaurara wannan an kai akan ku nisance su to haka shi imamu nasafi ya fasara to qalal baydawi shi ma imamu baydawi ya ce tashdidun tsanantawa na Allah ya fi wujubi mujanabatihim ga wajibcin nisanta su to wa qala fi fatihir rahmani yahya ibn zakariya al-ansari ya ce cikin tafsiri ne da aka ce ma fatihir rahmani fa in qulta in ka ce hadha yaktadi anna wuddal yahud yakunu kufran cewa wannan aya da Allah ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum ce wannan yana hukunta cewa soyayya da yahudawa yakunu kufran yana zama kafirci in ka tambaye ni ka ce min haka walaysa kadhalika gashi ku al'amari bai zan haka ba zan ba shi aka nuhi ba to qultu sai in ce ma abinda yasa Allah ya gwababa wajen cewa fa innahu minhum inna ma qala zalika mubalagatan annama Allah ya faɗi haka don kai matuka fishtina bil mukhalifi fid din ga nisanta duk wanda ya saba ma ga addini to awil ayatu koko aya gale fil munafiqina gamina hake take shine abdullahi ibn ubay da mutane nai wohum kufaru ga su ko su kahirai inna allaha don haqiqa allah la yahdil qawma adh-dhalimin ba shire da mutane wadanda az-zalimai bi muwalatil kufari wadanda sun kai zalimci da soyayya da kahirai wa kana umrun al-khattabi sayyidina umrun al-khattabi ya zan ya kulu yana cewa liyattaki ahadukum an yakuna yahudiyan aw nasraniyan yana fada ma jama'a musulmi cewa kowane guda daga cikin shi kiyaye daga yanzan ba yahudi ko yanzan ba nasari yuridu shina nuhin al-muwalat soyayyan nan da su don yau da gobe tana kai ka zuwa ga kazan ba yahudi ko kazan ba nasari amma can shehu usmanu dan fodoye wato cikin littafi ne al-amru bi muwalatil mu'minina wan nahyu an muwalatil kafirina ya ambaci cewa muwalatin nan kashi uku take
akwai muwalati wanda yake kahirci na shine musulmi yayin soyayya da kahirai ta hanyar taimakon su akan jama'an musulmi shina taimaka musu wajen ayaki jama'an musulmi a bata hukunci na addinin musulunci a kawo wasu hukunci waɗanda sun ka saba ma addinin musulunci to ko zama da kahirai akan wannan yana taimakon su akan haka to shi kan lalle kahiri na kuma ijma'an ce muwalati ta biyu ita kuma haramta shine kai soyayya da kahirai ka zamna da su don dan mahassamun wani abu gare su kana gwada musu lalle kana son su ga halshi don dan mahad ka samu wani abu da aggare su na dukiyoyi to shi ma wannan haram na shi ku ijma'an akwai muwalati na uku wanda yake shi ku ja'izi na an halalta shi babu daula ta musulunci musulmi suna karkashin kahirai ko kuma akwai daula ta musulunci amma ba ta da ƙarfi na zama da kanta ya zan kahirai su adda jagoranci a kanta saboda rashin ƙarfinta to sai ku gwada maka kahirai nan lalle tare ake kuna kun yarda da duk abin da sun kici amma kuma bil lisani faqat banda cikin zuciya to ita wannan muwalati ja'izi na kama nahnu al-yawma bisadadi duk yan dokokin ga da su hakawa da wasu yan abubuwa duk sai mu ce mun yarda labzan amma itiqadan ba mu yarda ba saboda mi bamu da ƙarfin bijire mu wannan abin musulunci bai da ƙarfi ne ya tsaya da gindi ne shi gudanar da hukunci wanda Allah ya ce haka nan wanda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam to in kun ka gwada musu kun yarda za ku bi abin nan to za ku zauna lahiya da su to shi ace illa an tattaqu minhum tuqa to wannan ba bai da komai ja'izi na to kuma duk mallamai su yi wanga bayani ba shi Usmanu dai ba duk in ka bibi fassarorin da mallamai kai ga ayoyin da sun ka gudu muwalati to suna irin waɗannan bayanai don haka ba ko ne muwalati a kahirci ba kuma ba ko ne a haram ba akwai muwalatin da yake kahirci na akwai wanda yake haram na akwai wanda yake ja'izi na فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عندي فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين فترى الذين في قلوبهم مرض كنا غني وطن دا رش الله أنا مناهج يكي جكين زكاتنس أي نفاق مناهج شي أكن ويدا مرض كابن أبي كما عبد الله بن أبي أو ضوف إيتكاد كوكو وطن دا ساشن كوكو وطن دا رمني إيتكاد يكي جكين زكاتنس كبعض الأوامي كما ساشن جاهل مسلمي to kana ganin su yusari'una suna gaugawa fihim ga soyayya da kahirai ay fi muwalatihim kama fa'ala ibnu ubayy fi bani qainuqa kama wada abdullah ibn ubayy aikata wato ga yahudawa da aka ce ma banu qainuqa lamma bari'a minhum khalifuhum ubadah ibn samit lokacin da abokin rantsuwar su ubadah ibn samit ya bar da gare su to qala ibn ubayy sai abdullah ibn ubayy ce inni la abra'u min khulafa'i haqiqani ba ni baranta daga abukan rantsuwa ta min khulafa'i daga abukan rantsuwa la adri ma yakunu min rabi zamani ban san abin da zai afkuwa ba daga musibar zamani wadda wa irhi da musibunai masu kewayowa
yana yiwa daula ta kewayo su an rike gani kuma na saba musu to ban san abin da zai faruwa ba lalle ni ban yadda in rabu da su to dama duk mene haka haka suke la ilaha illa ina wala ilaha illa sai wai mu san me zai faruwa ba sai zan ba su iya tsaya kan gaskiya musiba mai kewayowa wato ta same ai ya duro bi haddar wadda zamani ke kewayowa da ita fatakunu dawlatu lil kufari sai dawla ta zamo ga kayan rai to in mun riga mun saba da su ba mun san abin da zai faruwa ba gare mu sun kayo to lalle ni ina tsoron haka nan awala yatim amru muhammadin ko yazan al'amarin ga muhammadu yazan bai cika ba akwai hamza awala yatim amru muhammadin ko yazan al'amarin ga muhammadu bai cika ba fa yaduru alaina al'amru sai al'amari ya kewaye bisa gare mu to kaka za mu yi da su don haka mu dai abamu haka nan ba mu can ba mu can to kala sai Allah ya ce ta ala daukaka fa asallahu tabbas Allah ana dan maha an ya ce bil fati tabbas Allah zai taho bil fati wato da budi li rasulihi ga manzo ne ala adaihi bisa ga makiyanai kai Abdullahi ibn Ubay ne ka cewa al'amarin ga bai cika to ba haka nan na ba lalle tabbas Allah zai budi ga annabi nai ala adaihi bisa ga makiyanai ka fati makkata kamar cin makka da za a yi wa khaybara wa fadaka wa gairiha wa yazharu amrul muslimina kuma al'amarin musulmi zai rinjaya wa yazharu dinuhu kuma addinin annabi zai rinjaya ala jamil adiyan wato bisa ga dukkan addinai gaba dai aw amrin ko kuma Allah lalle tabba zai to da wani al'amari mai indihi daga gune ka haske astaril munafiqina kamar kece kariyoyi na munafikai Allah duk zai tona asirin su to kuma lalle Allah ya tona musu asiri an ka tabbata ba musulmi na wata rana har cikin masallacin juma'a annabi ya bayyana su ce kai tashi wani munafiki yake wani tashi ce duk su yi ta zuban masallaci Allah ya bayyana mai cewa wadanka duk munafikai ne muka ishe su to kuma ga azabar lahira tana jiran su wastisalil yahudi hakanan kuma da tumbuki daular yahudawa bi ikhrajihim da hishe su min biladihim daga garuruwan su bila kulfatin babu duwa ta wahala to wa kad fa'ala kullu zalika haqiqa duk Allah ya aikata wanga abu bi fadlihi da alkhairi nai to fa yusbihu sai minahi kai su zan almunafiquna almuwaluna lil yahudi mina ya kai waɗanda ka bayyanar da soyayya ga yahudawa sai su zanna dimi na masu da na sani alama asaru fi anfusihim bisa ga abinda sun ka boye cikin rayukan su min annahu la yatimu amru muhammad na cewa al'amarin ga annabi muhammad ba zai cika ba wada sihimul akhbar da kuma turbuda labarai da suka yi na ƙarya ilal kufari zuwa ga kayan rai na duk abinda ya faru suna kai maka kayan rai rahoto to ko cikin ransu sai sun yi da na sani akan wannan abinda sun kai to balle abinda ya bayyana kenan to shi na mallace fallan balle dot amma azharahu daga abinda Allah ya bayyana mimma ashara ala nifaqihim daga abinda ya sanar su bisa ga minahicin su ba abinda Allah ya bayyana ba ko wanda a cikin ransu sai sun yi da na sani akai nai cewa lalle da mun sani da ba mu annabi haka ba yaqulu allazina amanu wadannan na sun kai imani za su ce bin rab'i li ghairi abi amrin istinafun fara da magana na bilawawin linafiyin wa ibn amirin wa ibn kasirin wa bihi an yi karatu da wawu wa yaqulu allazina amanu shi ko lil baqina wa bin nasbi haka nan an yi karatu da nasba li abi amrin arfan wato don anafi ala ya ce fa sallahu an ya ce bil fati aw amrin min indi kuma fa asallahu an yaqula ana dan maha Allah shi tabbatar da mu'minai za su ce kenan wa an yaqula almu'minuna kuma lalle tabbas allazina amanu za su ce aha ulai allazina amanu ba'dhum sashi mu'minai za su ce li ba'din ga sashi waqti izharillahi nifaqal munafiqina lokacin da Allah zai bayyana da minahicin minahikai to mu'minai sashin su zai ce ga sashi ta'ajjuban don mamaki su ce a ha'ula'i e waɗanga mutane allazina aqsamu billahi suna waɗanda sun kai rantsuwa da Allah jahada aymanihim iyaka kokarin rantsai tsansu sun ka ce innahum lam'akum wallahi haƙiƙa su suna tare da ku e suna sun ka dawo haka sun kai soyayya da kayan rai kuma suna ka faɗin waɗanga dunuwa
kaga abin mamaki ne mutun shi to shi rance da Allah yana tare da kai kuma da baka gano bai tare da kai ƙarya shi kai to kaga abin mamaki ne wanda yake shi al'adami ne kai har gobe haka nan suke in yana inda hake komai shi ne ya faɗa mu in ya ƙara ba inda wancan kuma komai shi ne ya faɗa mishi to abin kai jiya kai ma za ka yi mamaki ce eh wani shi na wayar ta wannan shekaran jiya yace min kaza yace min kuma wai duk ganin suka yi ba a gane su sun kware mara du Allah ne faki ganin suka sun goge da emina hici sai ce ai su nusibu an tusiba na da'ira ba mu nan ba mu can ko ina ta fadira ta ai ga yace ijtihadihim fiha aw agladhiha ko komai gwabin rantsai tsai to nusiba al masdari an wajahada aymanin nasba bisa ga masdari da annahu bi ma'ana aqsamu sai zan masdari na ma'anawi innahum lam akun fi ddini haqiqa su suna tare da ku ga addini wan nasiri da taimakon ku alal kufari bisa kahirai to awil ma'ana ko ku abin amana ya qulu allazina amanu lil yahudi wadannan da sun kai imani za su ce ga yahudawa aha wala al munafiquna alladhina aqsamu billahi innahum lam akun fi an-nasri eh wadannan munafikai suna wadanda sun kai rantsuwa da Allah cewa suna tare da ku ga taimakon addini fi qawlihim gazancin su wa in qutiltum lanansurannakum wallahi an yi hada da ku za mu taimake ku to lalle wadanga da sun kai haka habitat amaluhum duk ayukansu sun baci as-salihatu an dama su kyau batalat min maqulillahi yana cikin zancin Allah duk wanga mina hici bai unhanin su da komi ayukansu sun baci duniya da lahir awil mu'minina koku a ashina cikin zancin mu'minai mu'minai sun kace habitat amaluhum duk ayukansu sun baci fa azbahu kuma sun zan hasirina duniya wan sun kai rukushin duniya bil fadihati da kumyata wallahi raji kuma sun kai rukushin lahira bil azab bil iqabi da azaba to fil kalam ma'ana ta'ajjubi akwai ma'ana ta'ajjubi cikin habitat amaluhum ayyama ahbada amalahum abu mai girma ya bata ayyukan zo makace yomi bacin ayyukan zo ina mamaki akan lalacewa ayyukan zo wama aksarahum kuma yomi hasarar su kai hasaran nan ta su na daban mamaki lai sun yi hasara babba babba ya ayyuhal ladhina amanu man yartadid minkum an dinihi ya ayyuhal ladhina amanu man yartadid minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يا أيها الذين آمنوا يا قوة النسنك إيماني man yartadid minkum du wanda ya hita daga cikin ku an dinihi daga addini ne ay yarji ya komo an dinihi daga addini ne il kubri zuwa ga kahirci to la yadurullah bi zalika shay'an bai cutar da Allah da komi bi zalika da wancan hita da musulunci da yayi in kai hita musulunci kanka kawa baka cutar da Allah da komi to kuma ku sani fa sawfa yati Allahu bi qaumin dan hakkun bar musulunci to da sannu Allah zai taho da wasu mutane yuhibbuhum wadanda Allah na son su yuhibbunahum su ma suna so ne to haka ko hita musulunci shi ya ji kai ne yawa bai cutar da Allah da komai ba to an yi karatu bil fakki da yin fakki lil ba linafi in shaqira an nafi wa ibn amir man yartadid wal idigami haka nan kuma an yi karatu da idigami man yartadda lil baqi ne shi a karatun kingin qurau duk wanda ya komo minkum daga cikin ku an dinihi daga addini ne ya hita addinin musulunci ilal kubri kuma zuwa ga kahirci to la yadurullaha bizalika shay'an bai cutar da Allah komi bi zalika dan ga hita musulunci dai kai ne dai ka cutar suwa
ikhbarun bada labari na Allah ya an gaibin kawaka daga wani gaibi wanda ya riga ya afko alahu kima akhbara kuma bisga daidai da abinda Allah ya bada labari mu'jizatan don shi zan mu'jiza ga annabi sallallahu alaihi wasallam don sadda Allah ka bada labarin ga abin baiwa da afkuwa ba to kuma sai abin ya afko wanda Allah ya ambace shi don ya zan mu'jiza ga annabi Muhammad وعد الله هذه الأمة الله يا وانا الأمة النبي محمد القولي أن من ارتد منها شوى دون دي ردا دي تكنزو يبر الدين مسلم شي يقوم كاهر شي تو فإنه حقيق شيء بنجي يجيء بقوم زيته دوس متاني يقنون عن وانا نزاسوا دا تسوا دا قريش وينصرون الدين كما داس تمكي الدين to waqadirta da akhir zamani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasu firaqin waqadirta da salasu firaqin haqiqa gabrin jama'a uku sun yi ridda akhir zamani rasulullahi karshen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wadanne na agabri uku da sun kai ridda mana wasu manyan jama'a guda uku cikin larabawa wato sun yi ridda tun annabi na rayi sun kai ridda to waɗanda su banu mudlijin na farko dai su ne banu mudlijin dangin da aka ce ma banu mudlijin wa ra'isun wanda a shugaban su zulhimari wato namijin da aka ce ma zulhimari wa huwa al-aswadul ansi shi annamijin da aka ce ma al-aswadul ansi yana cikin dangin ansu tanabba abil yamani ya kirarar da zama annabi wato can yaman ce lalle shi ma annabi na Allah aiko shi to wa kharaja kuma sai hidda ummal rasulullahi duk sarakunan da annabi sallama ya aika can yaman wato duk ya hishe su da yaman ya kore su cewa lalle shi annabi na Allah aiko shi don haka sarakunan annabin da ba shi ba duk su hita ya kore su an biladil yaman daga garuruwan yaman to faka taba rasulullahi sai manzon Allah sallama ya sa an ka rubuta takarda ba annabi ya rubuta da kai ne ba don annabi ba shi rubuto sanda duk an ka ce annabi ya rubuta ana nuhin yayi umurni a rubuta annabi ya umurni a rubuta takarda ila Mu'az ibn Jabal wato zuwa ga Mu'az dan Jabal wasada tilemai da sauran shugabannin addini na Yaman saboda lokacin da mutanen Yaman sun ka musulunta sun ce a ba su wani mutum guda wanda zai gwada musu al'amuran addini to sai an ka ba su Mu'az ibn Jabal a'lamul ummati bil halali wal harami da yahi kowa sanin halal da haram shi Mu'az ibn Jabal to da sauran mataimaka ne can to sai annabi ya ce a rubuta takarda zuwa gare su cewa lalle su yi tsaye a yaƙi wato al-aswadul ansi a tabbata an kashe shi to da an haka mu sun kaga takardar manzon Allah lalle sai sun ka ta san mai an kai fada da shi to fa halakahu Allah sai Allah ya halaka shi alayyadi fayruzud dailami bisa ga sahabin annabi da aka ce ma fayruzud dailami to fa habara rasulullah sai manzon sallama ya bada labari bi katlihi da an kashe shi ko kace fa uhbira rasulullah an ka ba annabi labari bi katlihi da kashe shi jibril to ya fada ma annabi cewa an kashe al-aswadul ansi to shi ku annabi da an ka fada mai sai tara sahabbai wato yayi musu bushara cewa al-aswadul ansi wanda yace annabi na can yaman to jibril to ya fada min cewa an kashe shi to bayan annabi ya ba su labari wa qubida sai an ka karbi annabi sallama min algadi gobe annabi ya ba su labarin ranar lahadi ranar attanin sai Allah ya mai wafati ba wa qubila ba kuma ba wa qila ba wa qubida bidadi bidadi ba wa qubila ba na karba ba kabila na ba wa qubida na karban raina an ka karbi annabi sallama ma'ana yayi wafati min algadi gobe ya bada labarin ga yau to gobe sai Allah ya mai wafati tunda dai ra'ata ne Allah ya mai wafati to ya tara sahabbai ranar lahadi yayi musu wannan bushara cewa al-aswadul ansi Allah ya bada nasara fayruzud dailami ya kashe shi sai sahabbai sun kai kabbara kace Allahu akbar to gobe kuma sai an ka karbi annabi sallallahu alaihi wasallam wa
wa ata habaru qatlihi sai labarin kashe shi taho fi akhir rabi'il awwal wato karshen watan rabi'ul awwal can da sun haka kashe shi sun ka aiku manzo shi fadi to manzon bai taho ba sai karshen rabi'ul awwal ko da manzon ya taho ashabai sun gama jin labari jibril ya to ya hada ma annabi har an fadi kowa ya ja to su annabi farko wa banu hanifa ta haka nan kuma na biyu sune banu hanifa qaumu musailamata wato mutanen musailamatul kazzabi shi ma ya ce lalle annabina wato Allah ya aiko shi sai kuma duk dangin banu hanifa sun hagoya mai baya sai sun yarda manzon Allah nan Allah ya aiko shi to saboda wata har takarda ya rubuto mu annabi cewa min musailamata rasulillahi ila muhammadin rasulillahi amma ba'du fa innal arda nisbuha li wa nisbuha laka ita daga musailamatu manzon Allah zuwa ga muhammadu manzon Allah bayan haka ina sanar da kai cewa rabin kasa ta duniya tauta ni Allah ya aiko gare ta kai kuma rabin kasa ta kata wato kai Allah ya aiko zuwa gare ta to an kawo mu annabi yaddi ba takarda sai ce an rubuta mai min muhammadin rasulillahi ila musailamatil kazzab amma ba'd fa innal arda lillahi yurisuha ala man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin to sai zan shi ba a samu yaki ne ba annabi na rayi sai an ka yake shi zamanin sayyidina abubakar as-siddiq bayan sayyidina abubakar ya hau halifa ko sai an ka yake shi kuma an ka samu nasara wato an haka shi to shi na malle ce kutila an kashe shi ayyama siddiqi wato cikin kwanukan halifancin sayyidina abubakar siddiqi wato radiyallahu anhu wanda ya kashe shi wahshi aka ce mai wannan da ya kashe hamza radiyallahu anhu to shi ya dawo kuma ya kashe musulmatul kadam to shi na ce qataltu wato khairan nasi wato fil islami wa sharran nasi fil jahiliyyati to su annabi to amma suna cewa su biyu sun haka shi da wani Abdullah ibn Zaid al-Ansari da shi wahshi wanga ya buga wanga ya soke shi wahshi shi yasa mashi ya soke to shi kuma Abdullah ibn Zaid al-Ansari yasa takobi ya dace to sai mutu to hashi na cewa yusa'ilunin nasu an qatlihi fa qultu darabtu wa hadha da'an ce mutane na ta tambaya ta ce ni ne kashi musailamatu ni ne kashe shi sai na ce musu darabtu ni ne bugu wa hadha da'an shi ko wanga shi soka to ana dai sabani akan wani na cikin su wasu ce a'a wahshi dai kashe shi wasu ce a'a su biyu sun haka shi wa banu asadin wato na uku sune banu asadin qaumu dulaihata mutanen namijin da aka ce mudulaihatu hina tanabba sadda kirarar da annabci ce shi ma Allah ya aiko shi to fa ba'asa abubakarin ilaihi khalid ibn al-walid sai sayyidina abubakar siddiq ya aika khalid ibn al-walid al-mahzumi to ilaihi zuwa gare shi an gyara shi fa ba'asa alaihi salam ba man sai yaki na gwadin cewa duk zamanin sayyidina abubakar an kai wannan fa ba'asa abubakarin ilaihi khalid ibn al-walid sai sayyidina abubakar siddiq wato ya aika khalid ibn al-walid zuwa gare shi an ka ya kai fafar rasai gudu ila sham zuwa ga sham ita ce siriya to thumma aslama sannan ya musulunta ba'du bayan haka nan ko musulunci ne ya kyau to wadanga gabre guda uku duk sun ridda wato zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam gabre guda dai an ka samu nasara annabi na rayi amma saura biyu duk zamanin sayyidina abubakar an ka samu nasara akan zo to eh ababu alaihi salam fa ba'asa abubakarin ilaihi khalid ibn al-walid fa ba'asa abubakarin ilaihi khalid ibn al-walid sai asoki alaihi salam asa abubakarin
wa sab'u firaqin hakanan kuma su jama'a guda bakwai sun yi riddafi ahdi abubakarin wato cikin zamanin sayyidina abubakar wadanne asu wahum fuzarat su ne mutanen dangin fuzarat qawmu uyayna tabni hisnin su ne mutanen uyayna tudan hisu su ma sun ban musulunci su ko ta hanyar bada zakka ya sun kai lalle ba su kuma ba kuwa zakka annabi dai su gaba kuma yanzu bai dan shikenan sai na abakar yace lalle a yake su kuma gashi mahi yawan mutane duk sun yi ridda in ba mutanen makka da madina ba da bahrai duk an yi ridda mahi yawa to kuma ga su wato mutane uyayna tun mai hisnin ba cha sun kai wasu hita musulunci duk ba cha sun kai ba su ba da zakka to dan haka wasu sahabbai sun kace ai bus ce sun hita musulunci ba zakka sun kace ba su bai don haka suna ba sarkin musulmi shawara cewa suna ba halifan annabi shawara shine sayyidina abubakar cewa kada a yake su a yake wadanda ta mutu suka ce suna ganin kada a yake su a yake wadanda sun kace sun ban musulunci gaba dai su a bar su har gaba sana abaka yace a lalle kun rabe tsakanin sallah da zakka to sai na yake shi har yace law man'uni anaqan kanu ya'uddunaha li rasulillahi ko ila rasulillahi ce laqataltuhum ce wallahi da sun hana min ya akuya guda wanda sun zan sun saba bashi ta ga annabi ce wallahi da sai na yake su to sahabbai sun kaga lalle abin da gaske sai na baka kai kuma sai shige gida ya sawo kayan hada ya dauki takobi to sannan sun kai yadda sai an kai ta to su an mutane wayan tun mai hisnin kuma an ka ce an ka samu nasara akan su gaba dai an ka kamo shiga shiga hannu to ya bayyanar da tuba ne sannan an ka ce to shi ta yi sai ga su sun hadu zakka sun kawo wabannan to su an na farko wa gadafan haka nan kuma da dangin gadafan qawmu qurratu ibn salamat al-qushairi mutanen namijin da aka ce ma qurratu dan salamat al-qushairi wato su annabi su ma sun yi ridda sai a gyara shi wa gadafan qawmu qurratu ibn salamat al-qushairi su annabi ko in kali sai hushi da zaka samu na bakwai din ga an haka suwa to don haka sai a sashi su annabi wa gadafan qawmu qurratu ibn salamat al-qushairi da kuma dangin gadafan mutanen namijin da aka ce mu qurratu dan salamat al-qushairi wa banu sulaimin haka nan da banu sulaimin su annau qawmul fujaati wato namijin da aka ce mu fujaatu ibni abdiyalila wato dan bawan gumkin da aka ce mai yalila wa banu yarbu in haka nan kuma da banu yarbu in qawmu maliki min noyrata mutanen maliki dan noyratu wato su annu hudu wa ba'du tamimin haka nan da sashin tamimawa qawmu sajahi mutanen macin da aka ce masa jaw al mutanabbi'a wato wadda ta kirar da zama annabi sajahu tamimiya tace lalle ita ma annabi ta wato Allah ya aiko ta to sannan musailamatul kazzamina nan to sai zo inda take sai bide amrita sai ta yadda ta bada kanta gare shi amrita sai to shikenan shi annabin maza ita kuma ita annabin mata to shi kan zamanin sayyidina abubakar an haka shi shi musailamatu kamar da mun haga bata ita kuma da baya musulunta ta yi kuma an ce musuluncin ta ya kyawu da baya na'am to wa sab'u firaqin ko mo da sab'u firaqin fi ahdi abubakarin wa hum fuzaratu qawmu uyayna tabni hisnin to sannan wa gadafanu shi za asawa wa gadafanu qawmu qurrata ibni salamat al-qushairi su annabi
waga dafanu qawmu qurrata ibn salamat al-qushayri qawmu qurrata ibn salamat al-qushayri su annabi wadan sun kai ridda zamanin sayyidina abubakar na muke shi wakin datu hakanan da kin datu su an shidda qaumu ash'asa wato su ne mutanen ash'asa to wa banu bakari bin wa'ilin da kuma wato ƴaƴan bakaru dan wa'ilu qaumul khadam ibn zaidin mutanen khadamu dan zaid su ko su annabakai to wadanga gaba ɗaya sun kai ridda zamanin sayyidina abubakar to kuma fakafallahu amrahum du Allah ya sama musulunci al'amarin su ala yadai abubakar wato bisa ga hannun sayyidina abubakar siddiq radiyallahu anhu mu zamani ne an kai nasara gaba ɗaya an kalaka su to wafi raqatun haka nan kuma su jama'a sun yi ridda fi khilafati umara cikin wato halifancin sayyidina umar ibn al-khattab wadanne nawahum gassan wato su ne dangin gassan qawmu jabalat ibn al-ayhami wato mutanen jabalat dan ayham to fakafallahu amrahum duk Allah ya sama musulunci ga al'amarin su kaga kenan wajen jama'a 11 sun kai ridda da zamanin annabi zuwa zamanin sayyidina abubakar zuwa zamanin sayyidina umar dan mun gabata uku sun kai zamanin annabi 7 zamanin sayyidina abubakar guda zamanin sayyidina umar to duk Allah ya sama musulunci ga wadanda anka halaka su to bayan haka sannan anka ta san sauran dauloli wato da ba na larabawa ba anka ta fada da su to duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin musulunci ya koma zuwa ga kafirci fa sawfa yatillahu da sannu Allah zai taho bi kawamin da wasu mutane badalahum maimakon su wadanne an mutanen nan humul muhajiruna su ne sun kai hijira wal anzar wato da lanzar aw ahlul yamani koko su ne mutanen yaman aw faris koko mutanen faris to Allah zai taho da wasu mutane yuhibbuhum wadanda Allah na son su bil hidayati wat tawfiki da shiryar da su da daidaita su da sawaba fi dunya nan cikin duniya wai da'i husnul jazai da kuma ba su kyakkyawan sakamako fil akhirati lahira wayuhibbunahu suma suna so nai bi da'atihi ta hanyar mai da'a wa tarki ma'asi wato da barin sabe sabe nai to qaddama hubbahu Allah ya gabatar da sunai ce yuhibbuhum sannan wayuhibbunahu ba ce yuhibbunahu ba sannan wayuhibbuhum to kuma wani ya ce misa an kai haka nan to sai malla ya ce izlaulahu don ba don son da Allah kai musu ba lama saru muhibbina da ba zan ma son Allah ba to wadda mirin rajo ila man da mirin da koma zuwa ga man shine man yarta didminkum an dinihi mahzufun wanda anka shahina ai bi qaumin Allah zai taho da mutane makanahum fa sawfa yatillahu da sannu Allah zai taho bi qaumin da mutane makanahum bai makon su wadancan da sun kai ridda azillatin masu tafshin hali alal mu'minina bisa ga mu'minai adifina masu tausai alaihim bisa gare su mutazallilina law masu huruwa gare su aizzatin masu tsanani alal kafirin bisa kahirai shidadin masu tsanantawa bisa kahirai mutagallibina masu rinjaya alal kafirin min azzahu galabahu an kade bu aizzati yujahiduna fi sabilillahi suna jihadi don daukar da kalmar Allah sifatun ukhra sifata ta daballi qaumin aw halun ku halina min ad-damiri daga damiri fi izzatin wala yakhafuna kuma ba su tsoron law matala'imin zargin mai zargi wala yakhafuna ba su tsoron law matala'imin zargin mai zargi adafun ala yujahiduna marratun min al-lawn marrana daga law mushi law matanga dan zargi duwa da yake ko kaka shi ke ba su tsoro ne gasha ne addinin Allah wa fiha wa fi tankiril ismin mubalagatan mubalagogi sun tabbata fiha ga kawo lawmata wa fi tankiri wato la'imin haka nan kuma ga nakarar da la'im wa fiha wa fi tankiri la'imin mubalagatan akwai mubalagogi biyu fiha cikin kawo man raga lawmata la'imin wa fi tankiri la'imin haka nan kuma ga nakarar da la'im haka lalle ya mubalaga cewa dan zargi duwa da yake kuma zargin nan ko gawana wato ba su tsoro ne na shugabanni na na talakawa na sauran jama'a na duk ba su tsoro ne
bihlamil munafiqina sabanin munafikai alkhaifina masu tsoro fil jihadi masu tsoron lawma awliyaihim zargin masoyan su fil jihadi ga sha'anin jihadi suna tsoron zargin masoyan su min yahudi daga yahudawa to zalikal maskur wanga abu da anka ambata mil awsafi daga sifofi fadlullahi alkhairin allah na yutihi man yasha shina ba sai ga wanda so wallahu allah wasi'un mai yalwa alkhairina kasirul fadl mai yawa alkhairina alimun masanina biman huwa ahluhu da wanda an macincimci ga alkhairi wa an abi zaira an karbo daga abu zaira al-gifari radiyallahu anhu ya ce ausani nabiyyu annabi la ila man huwa fawqi kada in yi dibi zuwa ga wanda as-sama garan fi sha'anid dunya to ga al'amarin dunya in dibi wadanda Allah ya hihita ni akan su wanda suna kasa garan sai in yi ta godiya ga Allah ya yi min ni'ima akan su kada in dibi wadanda as-sama garan don in sama haka dibi ba ta da iyaka dukkan diba kana gani wanda ya hika ga sha'anin duniya kuma sai ya zan wahala dai za kai kullun kana ganin wani ya hini ina so in cin mai in ka cin mai kuma sai ka ga ga wani can shi ma ya wuce ka in ka cin mai ga wani can kaga babu sadda za kai karshe to amma sai ka dibi wadanda a kasa gare ka ka san Allah ya ma nima sai ka bude kuma sai zuciya ka ta huta abin nan da Allah ya ba ka ya ishe ka shikenan sai ka huta amma ga sha'anin ibada da ilimi to shikan ka diba wanda ya hika sai kai kokarin cin mai saboda yana bisa ga hanya mai kyau ta addinin musulunci malami ne yana sanar da mutane addini sai kai kokarin ka cin mai kai ma don ka samu irin wannan alkhairin da ya samu kuma da wani mawaki ya ce man sha'a aishan khani an yastafidu bihi fi dinihi summa fi dunyahu iqbala falyanzuranna ila man fawqahu adaban walyanzuranna ila man dunahu mala duk wanda ya so aishan rayuwa hani'an wanda aka murna da ita yastafidu bihi wanda yake samun amfanuwa da wannan rayuwar fi dinihi ga sha'anin addini ne summa fi dunya sa'annan ga sha'anin duniya ce ikibalan bisa ga abin da anka fuskanta ne da kullum to ga shawara da aka bashi falyanzuranna ila man fawqahu adaban shi dibi zuwa ga wanda as-sama gare adaban wato wajen ilimi da ibada walyanzuranna ila man dunahu mala eh dibi zuwa ga wanda a kasa gare malan wato wajen harkar dukiya in ya haka nan sai shi huta to Abu Zaid al-Ghifari ya ce annabi ya yi wasici da Abu Babakai wanga shi annan farko wabi hubbil masakini haka nan annabi ya min wasici da sun miskinai waddunu minhum haka nan da kusanta da gare su in ga cewa da ni da miskinai duk abu guda muke wato ban hi su ba abin ga da Allah ya bani wato ba don na hi su ya bani ba wani ihtisasi na da gare shi kawai to lalle sun miskinai na cikin imani da kuma kusanta su kada haka cewa Allah ya baka dukiya ko ya baka sarauta sai ka kama walakanta mutane kila wani hashi gwari warin su yake ji bai son suna yi wa kusa gari shi to haka nan ba dabi'a imani ta ba wa bi an aqula alhaq haka nan annabi ya min wasici in hadi gaskiya wa in kana murran ko da ya zama mai tsaci wa bi an asila rahimi haka nan annabi ya min wasici in sada ƴan uwan zumuntana wa in adbara ko da sun bada bai dan su ba su sada don duk wanda ka cewa bai sada zumunta don ba a sada mai to ba don Allah ya kai ba wanda aka ce mai sada zumunta mai iza qudiat rahimuhu wa salaha wanda ya an kace zumunta ta zai sada ta shi aka ce mai sada amma wanda ka cewa sai an yi mai zai ba mai sada zumunta na ba al mukafiuna in an yi mai shi wabi Allah akhafa law matala'imin kuma annabi ya min wasici kai in ji tsoron zargin mai zargi fillahi ga sha'ani addinin Allah wabi Allah as'ala an-nasa shay'an kuma annabi ya min wasici kai in roki mutane komi in dogara ga Allah shi ka ba suwa mutane abinda a cikin hannunsu ba nasu na ba Allah ya ba su to in koma gare shi ka ba suwa shi ma shi bani nawa wabi an astakasira haka nan annabi ya min wasici in yawaita billa hawla wala quwwata illa billahi la hawla wala quwwata illa billahi kanzun ta min kunuzil jannati kun rike ta lalle Allah yana iswa ta ga komi
to walam ma zakara man yajibu mu'adatuhum zakara man yajibu mu'alatuhum khasira lahum biqawlihi lokacin da Allah ya ambaci wadanda keya da su ka wajaba sune yahudawa da nasara da sauran munafikai zakara man yajibu mu'alatuhum sai Allah ya ambaci wadanda soyayya da su ka wajaba su kuma khasira lahum shina mai iyakan cewa gare su biqawlihi da zance ne yasadatul khas ce innama waliyukum Allah wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون فسو أما سوينك باوات أن شمبا أنت لوك سياتي وقره صدق الله العظيم العلم عند الله الحمد لله sakan na'am mutum 12 sun ka hada kai ko sun ha kashi mutum daya to lalle abinda mallaman addinin musulunci sun ka ambata cewa sadda duk jama'a sun ka tamalu'i sun ka hada kai sun ka kashi mutun bisa ga hoshi da makami na koko bisa ga kashin gila na ko dai kaka na matsar sun hadu sun yi mitin cewa lalle za su kashi wannan mutun ko barayi na su 12 sun ka isko shi gida ne sun ha kashe shi ko sun ka tare shi ga hanya sun ka buge to abinda shari'a musulunci tace duk a kashe su amma fa in akwai daular musulunci wanda ka iya wannan hukunci shi a hukuncin su gojiya na ko shekaran jamu yi wannan magana cewa tuqtalul jama'atu bil wahidi ana kashi jama'a don sun kashi mutum guda ba a cewa su taru su biya diyat wannan mutum din saboda kashi mutum ba karamin laihina ba cikin addinin musulunci to dan shi an ka hukunta cewa da zaran jama'a sun taru sun kashi mutum an ka samu ikirarin su ko shedu to musulunci ya ce a kashe su don haka nan shi zai sa a barkisa in an ka ce a ba da diya suna iya taruwa su ba da diya te shikenan ba wani abu na ba gare su sun dai cimma makasudin sun kashe shi sun huta da shi kila suna da wata adawa da shi wanda ya sha musu kai sai su taru su kashe shi sai su ba da diya ba shikenan ba to amma in sun san kashe su za a yi ba su yadda su kashe shi na'am ta sai mi na'am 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 to ai mun yi wannan tun shekaran jiya cewa duk wani alhaki na mutun ko tuna ko kwangilata ko wani mutunci ne za a ci in ya zan cewa lalle in bai bada wani rashawa ba wannan alhakin nashi bai hita to an yi mai rangwame shi bada wannan abin ko babu zunubi a kai ne zunubi shina ga waɗanda sun ka amsa don haka in yayi kwangila yanzan abin ya sarkaye yayi ta yawo an kisa mai hannu a biya shi an ka gwada mai lalle dubbe ba da wani abu ba abin nan bai hituwa to lalle ya samu ya bada abin nan don alhaki ne shi hito amma in alhakin nan na iya hitowa ko bai basuwa ba kila ya basuwa don a yi maza-maza a bashi ko don a ƙetare waɗanda sun ka riga shi a bashi to wannan lalle yana cikin waɗanda Allah ya la'ana waɗanda mun haga bata la'ana Allahu ar-rashiya wal murtashiya don haka Allah ya sani in abin nan bai hitowa sai ya basuwa ya bai da laifi in kuma yana hitowa ko bai ba ya basuwa don a ci layi a sa nashi da wuri-wuri akan waɗanda sun ka riga shi wannan kuma shi da laifi na'am na'am to Thank you.
lalle duk matar da ta ga salati bayan ta yi sallah ga kafarta haka yana gudun ne inda salatif ne yake bai samu ruwa ba don haka matsayin lum'a yake sai ta wanke wannan wurin sai ta je ta koma yin wannan sallah din amma wannan sallah da ta yi lalle babu ta saboda wannan lum'a da ta bari kuma ba ta rini laihi ga Allah saboda ba ta sani ba ba da gangana ta yi ba na'am wannan ya halalta dama abinda an ka ce ba a ramcin kuɗi bisa ga aikari don shi an ka ce ramce ga banki haram na irin bankunan da ba na musulunci ba saboda idan sun ka baka ramce lalle akwai wani percentage da ka zanka biya kowane wata to wannan abinda za ka zanka biya lalle riba na in ka ci wato ka in ka ba sai kai haram ga ka'ida ta musulunci da ka'ida ta musulunci ramce don Allah aka yi ne zan ara maka kuɗi saboda Allah lokaci ka za ka biya ne in kuma ina ganin abin nan bai hitowa sai ka kawo min jingina sai in aje saboda dukkan mai samin kuɗi na sai in baka abin jingina ka to shi banki bai iya ara maka kuɗi saboda Allah cewa ka tayi ko da ko ka bada wani jingina wani abu dole shi harka ce sai an samu wani abu ciki to don haka an ka wadi cewa lalle ramce irin wannan haram amma irin ramcin da bankin musulunci ka basuwa shi ba kudi zai baka ba abin kudi zai sai san ma bisa ga riba kila ana sai da abin ga naira 100,000 sai sai san ma shi 100,500 ko 110 to wannan abin da azama lalle ya halalta saboda kasuwanci na an kai ba ramce ba ne idan lokaci yayi zaka biya shi abi na kila duk wata kaza zaka ba shi haka biya to wannan shi bai da komai to don shi bankin musulunci bai ara ma kuɗi sai dai sai san ma abin kuɗi na'am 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 a'a baka samu ba ya dai sai san ma abin sai suwa in an ka ce biyu na ya baka guda ya baka kuɗi wannan nan kuɗin da za a baka bashi da ruwa za a yi kenan babu haka nan ho to mallan dan sidi lokaci ya tafi a tambayar na'am dari kokin bayan Allah na'am da wani wuri shawara Usman ya ce dari kokin bayan Allah to kai wajen dari kuda haka amma kai da mu so mu ga na'am irin dari ka tariya ko mutaniya na'am na'am suna kokon suna so hakan to babu lokaci yau wanda za a wannan bayani sai a jinkirta shi har wani lokaci ko a bari sai gobe to sai a yi salati